ku yan amshi ne. Falle ɗaya ba zai sutura ba, ba zai isa 'ya'yan dangi ba. Kun ga na shiga ce ban ɗauka ba, ba fitar da barawo za ta yi ba. An musu sutura ba su gode ba, mun taya su biki ba su rama ba. Zaton makiya ba ka duba ba, kashi na kare ba zai taki ba. To fa wala ku ki kirga asara ba, ashe wasu zaunan ba ta kare ba. Ba za ku yi daraja a ƙasar nan ba, abin da kuke so ba za ku rike ba. Insha Allah sai kun girba, mu ko kadara ce mun